Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa a ɗan Hausa TV. Za ku samu sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Muna dokawa mai daraja ɗan Musa. Inda na je sai ka biyo ni. A to ta ba zan bar gida ba. Shekara ta 68 ba ci gaba ba ni ka gani nan tunda na sa kafa ne gabas ban sa ko ina ba sai wudin kogarku wannan bawan Allah wani rabin kamul abin isa gidan hiranje in samu mahalli mai tau in ci in kwanta in yi mata abu ana nufin ya fito takara kai wa sai ai kar ka sake kai ma ka tsaya a garin nan ba ci gaba shawara daya ka tattare ina ka ko baka tawo da ka ba mu je a can zamu samu ka ko in shara aka ba kai shekara 2 da ita ka ba abin da zan gina ka dan ana gina ni ma san zuwa nake wallahi da zai ta ba kamul adu isa kan makiyan ka ka riga kai nisa